Dan uwana Alhaji, yar wata Hajiya, ka san yanda zaka jifi jamurori ranar sallah. Zaka jifi jamra ta ƙarshe wanda ake ce mata aljamratul aqaba. Washe garin sallah zaka jifi jamrori guda uku: aljamratul sughra, aljamratul wusta, sai kuma aljamratul aqaba. Yana zaka jefi jamrorin, kafadarka ta hagu tana kallon Makka, kafadarka ta dama tana kallon tantunan Mina. Bismillahi wallahu akbar sai ka jefa, sauran Allahu akbar ka jefa, sauran Allahu akbar ka jefa. Ba wai ka yayi mu duwatsu da tsakonkwani duk ka jefa wai kana jifan shedan ba, ko ka koma daga can baya ka jefa baka sani ba, kila ma dutsen bai fada inda ake son ya fada ba. Ya kamata yan uwa masu albarka mu kiyaye, mu san yadda za mu yi jifa. Sa'annan kuma idan ka yi jifa ranar washe garin sallah, ba sauri ake yi ba. Idan ka yi jifan aljamratu sugura, ka tsaya ka yi addu'a, ka kalli alƙibla ka yi addu'a. Idan ka jifi alwusta, ka tsaya ka yi addu'a. Idan ka jifi ta jamra ta ƙarshe, sai ka wuce, ba za ka tsaya ka yi addu'a ba. Kamar yadda ranar sallah ma da ka yi jifa ba ka tsaya ka yi addu'a ba. Tabbas a wurin jifa za ka ringa ganin ababen mamaki sosai. Kaga wani ya jefa takalmi yana tsine mai shedan, yana zage-zage, yana ashariya. Wani yana jefa lema, wani yana jefa manya-manyan gumaguman duwatsu, wasu suna jefa abubuwa da dama. Duka babu wani alkhairi sama da ka bi shirin annabi sallallahu alaihi wasallama. Duwatsun da ake jifa da su duwatsu ne wanda ba su wuce kamar girman dan gujiya ba, su fi girman wake, amma kada su wuce girman gujiya. Dutsen da in ka sa shi a babban yatsa za ka iya cilla shi sama. Da irin wannan dutsen ko da irin wannan duwatsun ake jefan jamarori. Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.